ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. Adam Zango yayi Allah wadai da auren Ummi Rahab Da Lilin baba. Ku biyo mu domin ku ji yacce abin ya kasance, yacce aka haiwa a ragaya. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel, daure kai mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da ke masana'antar Kano cikin sauƙi. An ce Adam Zango yayi Allah wadai tsakanin wannan ɗaurin aure da za a yi na Lilin baba da Ummi Rahab, amma dai ba mu ji a majiya mai ƙarfi ba. Wannan labarin da suka kawo labari ne mara tushe ballantana makama, domin a shafin Facebook wani ya garba dan kimanin shekara 35 mazaunin garin Gombe shi ya wallafa wannan a shafinsa na Facebook, amma mutane da dama sun kalubalanci wannan maganar. Hakan ne yasa muka yi tattaki muka je muka samo hira ta musamman da wannan jarumi wato Adam Zango. Duk daɗin labari bai yi kamar gani ba, ku biyo mu don ku je tattaunawar mu ta kasance da Adam Zango akan ɗaurin auren Lilin baba da Ummi Rahab. Adam Zango ya bayyana mana cewa shi fa ba gaba yake da Ummi Rahab ba, kawai dai a matsayinsa na yarinyarsa wacce ya kawo ta masana'antar Kannywood, ya haska ta duniya ta san shi, ya haska ta duniya ta san ta gaya mai magana, ya gaya mata ya ce kar ta yi ta ce sai ta yi, ya ce ko ɗan da ta haifa ne ko ɗan da ya haifa ne ya butulce zai iya barin su. A ƙarshe dai Adam Zango ya bayyana cewa shi ko kaɗan baya baƙin cikin auren Lilin baba da kuma jaruma Ummi Rahab. Ya ce ya so ma a ce an yi shagalin biki domin su zo su nuna murna, su nuna farin ciki. Ya ce daman abin da yake so kenan, baya son yaudara, sai dai fatan nasara. Amma mutane ba suna ganin wannan maganar da Adam Zango ba har zuciyarsa bane ba, sai dai kash mu ba za mu tabbatar da lamarin gaskiyar abin da ya faru ba. Za dai mu samu ku hira ku ji ta daga bakin jarumi Adam Zango, sannan kuma mun je mun ɗauko daga bakin angon Ummi Rahab ma'ana Lilin baba. Mun tambaye shi dalilin da yasa ba za a yi shagalin biki ba a lokacin bikin, domin mun bi diddigin kawai amaryar ta gaya mana gaskiyar cewa ba za a yi shagalin biki ba. Mun tambaye da dalili ta ki gaya mana, ta ce haka kurin ita ba za a yi shagalin biki ba, ana so a yi auren ne cikin sirri cikin nutsuwa. Sai dai kuma mun ji ta bakin angon, amma sai dai mun samu maganar ta zama saɓani, ma'ana dai magana mai harshen damo, ta zama magana gida biyu. Shi Lilin baba ango da abin da ya faɗa, ita kuma ƙawar amarya da abin da ta faɗa. Lilin baba ya bayyana cewa shi ma ya baya so a yi wannan taron biki ne saboda almabazirancin da ake yi. Kawo yanzu an yi wani biki da ba a taɓa yin sa ba a masana'antar Kannywood, bikin Hassana Muhammad da Bashir mai shadda, darakta kuma furodusa yaron Dauda Kawutu Rarara. Hakan da duk wanda zai yi biki a masana'antar Kano yana yin tsoron yin biki, ganin kar a ban mai abun faɗa abin ya zama abun gori. Shi yasa yanzu ma 'yan Kano in za su yi biki sun daina yin taron biki, saboda gani ake idan ba a yi ma kara irin ta Abubakar Bashir mai shadda ba, to a hakikanin gaskiya ba ka zama da mutane lafiya. To damar daurin auren Abubakar Bashir mai shadda an Kannywood gabaki ɗaya sun tanadi bikin sai da ya yamutsa duniya, ya yamutsa social media gaba daya. Bikin ne a satin da aka yi bikin ya ringa trending, sai dai kuma ta ɓari guda fa tsohon saurayin ko kuma ce tsohon mijin Momi Gombe, shi ma ranar Lahadin nan ne aurensa wanda ake wa lakabi da Adam Fasa. Za a yi taron bikin shagalin kamu da dina a Event Center da ke jihar Kano, ma'ana dai a Aliji ta Event Center. Allah ya ba kowa ikon zuwa. A ila yau da Adam Zango ya ƙara sanar mana fa cewa shi fa ba gaba yake da Ummi Rahab ba, kuma insha Allah tun daga garin Kaduna zai zo har jihar Kano ɗaurin auren Ummi Rahab da Adam Zango. Daga ƙarshe dai gaskiyar magana babu wani ƙalubalantar auren Ummi Rahab da Adam Zango yayi, balantana har mutane suke cewa wai yayi Allah wadai, kawai magana ce ta kanzan kurege. Shi yasa
annabi yake cewa idan ba za ka faɗi alkhairi ba kai shuri fale kul khairan aw yasmut. Amma yanzu mutane sun fi kana siyo mutane kage siyo mutane sharri, domin hakan shi yake zama hanyar cin abincinsu. Duk da wannan bakin hali yanzu ma ga postin ɗin gayan da ya wallafa abin, sakamakon ma ana sa binciken komar neman wannan bawan Allah, amma har yanzu abin ya ci tira ko da wanda zai san shi. Mun gode.